بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda a cikin falalarsa da rahamarsa ya nuna mana wannan rana a daidai wannan lokaci cikin wannan gari na Maini nan cikin jamhuriyar Nijar domin gabatar da karatuttuka munasabar wannan walima ta 'ya'yan Alhaji Musa da Allah ya azurta su da samun karuwa na aure. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure. Allah ya sa zaɓin Allah ne. Allah ya ba su zurriya tayyiba mai albarka wadda al'umma addini da su yi alfahari da su. Kamar yadda malam ya gabatar, lokacin takaitaccen lokaci ne. Akwai kalmomi da nake so na ja hankalinmu a kai, musamman game da abin da ya shafi shi aure din. Aure yana daga cikin mafi kimar abin da musulunci ya bashi muhimmanci a rayuwar musulmi. Yana daga cikin manufofi da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta auratayya a tsakaninmu shine domin samun natsuwa. Yana daga cikin hikimomin da aure yake banta da su shine samar da natsuwa a tsakanin bayi. Samar da natsuwa a tsakanin bayi. Allah a cikin Alkur'ani ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa min ayatihi yana daga cikin ayoyin Allah abinda ke nuna kaɗaitakar Allah, cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Allah sai ya halitta muku Allah sai ya halitta muku matanku, abokan zamanku. Allah ya ce daga jinsinku. Ba a ce mutane su je su auri mata aljanu ko mata aljanu su je su auri mutane ba. Khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Allah sai ya halitta muku abokan zamanku, matayenku daga jinsinku. Su ma mata Allah ya halitta musu mazajensu
daga jinsinsu litaskunu ilaiha. Allah ce domin ku dinga samun natsuwa zuwa gare su. Ɗaya daga cikin hikimomi da aure ke ɗauke da shi shine samar da natsuwa a tsakanin bayin Allah. Idan da za a bi tsari na auratayya yadda Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta shi, idan da za a bi tsari na zamantakewan auratayya yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da shi, to duk wanda ya zama gidanci da yake da iyali to zai samu natsuwa da za ta wadace shi wajen gudanar da rayuwarsa. Wannan haka Allah ya ambata a cikin alkur'ani. Ya shar'anta mana auratayya ne, aure aya ne daga cikin ayoyin Allah. Allah ya ce domin ku dinga samun natsuwa zuwa ga matayenku, mata su dinga samun natsuwa zuwa ga mazajensu. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, sannan Allah ya sanya ƙauna da soyayya da kuma tausayawa a tsakaninku. Allah sai ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. A cikin waɗannan bayanai Allah ya ce akwai ayoyi, ababen lura, ababen ɗaukan izna ga mutanen da suke zurfafa tunani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa idan da za a samu yaro matashi saurayi da bayi gane karatu, in an mai aure zai fara gane karatu. Idan da za a samu yarinyar da ba ta gane karatu, idan an mata aure za ta gane karatu. Idan mutum ba shi da natsuwa, idan ya yi aure sai ya samu natsuwa. To amma me yasa yanayin da yau muke rayuwa a ciki game da al'amarin zamantakewan auratayya, natsuwan yake guje ma gidajenmu? Magidanci ne yana tare da iyalinsa amma babu natsuwa, ba kwanciyar hankali, babu zaman lafiya, wataƙila zaman ya gagara daɗi. Ta yi auren an gagara samun abin da ake bukata na natsuwa da soyayya da rahama da Allah ya ambata a cikin alkur'ani. Inda matsalar take shine kauce ma ƙa'idodin da Allah ya shar'anta auratayyan akan shi. Shi kuma a tsari na Allah, duk abin da ya tsara ya ce abi, in baka bi gun ba, to ba za ka taɓa samun kuma sakamakon da zai bayar akan wanda ya bi wannan wajen ba. Allah ya ambaci natsuwa a cikin aure, Allah ya ambaci ƙauna da soyayya a cikin aure, Allah ya ambaci tausayawa, jin kai a cikin zamantakewan auratayya. Me yasa ake rasa shi a cikin gidajenmu da yawa? Ake samun matsaloli. Wata idan an zo za a neme ta sai a ce a bari sai ta gama karatu. Wani idan ya ce zai yi aure sai a ce a bari tukunna sai ya gama karatu. Ko a fito fili a faɗa ko kar a faɗa a bayyane cewa a bari sai ta gama karatun nan yana nuna fa in an yi auren karatun zai samu matsala. Kaga kenan an riga an fahimci auren shi kansa matsala ne, shi yasa za a ce tukunna a bar kaza kafin a yi shi. Amma inda an san zai taimaka makaratun, zai taimaka wa natsuwarsa ko natsuwarta, zai taimaka ma ci gabansa ko ci gabanta, kaga ba za a ce a jinkirta shi ba. To akwai abubuwa kamar guda uku da galibi cikin gidajenmu akan rasa waɗannan abubuwa. Shi yasa da yawan auratayyan sai ya rikide maimakon samun wannan natsuwa, maimakon a samu soyayya da ƙauna a tsakanin ma'aurata, maimakon a samu tausayawa a tsakaninsu, kuma sai ya dawo tashin hankali, sai ya dawo fitina, sai ya dawo wata masifa ta rashin samun natsuwa. Wani har sai ya gwammaci ma kafin ya yi auren ma ya fi samun kwanciyar hankali akan bayan ya yi auren. Abu na farko shine addini. Duk lokacin da ma'aurata suka gagara tsare addinin Allah a tsakaninsu, to kuma ba yadda za a yi su zauna lafiya, ba yadda za a yi a samu natsuwa a tsakaninsu. Ko da a bayyane mai kallonsu yana ganin akwai natsuwa ɗin, ko kuma akwai kwanciyar hankali a tsakaninsu. Ba yadda za a yi mutum ya bijire ma Allah, ya bijire ma dokokin Allah, in ba talala Allah ya mishi ba, kuma a ce bayan ya bijire ɗin ya samu sakamakon da ake samu na alkhairi a cikin zamantakewan auratayya ko kuma rayuwarsa ma baki ɗayanta.
al-imam al-bukhari da muslim sun fidda hadisin abu huraira. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa tunkahul mar'atu li arba'in. Bisa al'ada mutane suna auren mata saboda waɗansu dalilai guda hudu. Limaliha, saboda dukiyarta, in tana da dukiya za a aure ta domin a ribaci dukiyarta. Wali hasabiha, ko kuma dangantakarta ta fito daga gidan manya, gida da yake da daraja, a aure ta domin wannan darajar gidansu. Wali jamaliha, ko kuma saboda kyanta. Wali diniha, annabi ya ce ko kuma saboda addininta. Annabi sai ce fa'alaika, wa fi riwaya fasfar bi zati dini taribat yadak. Annabi ya ce to na hore ka auri mai addini, ka nemi mai addini, ka nemi mai addini. Inda nake so mu rike a cikin wannan hadisi cewa da annabi yayi alaika bi zati din, na hore ka da mace mai addini. Wato abinda nake so mu je zuwa gare shi, maganan aure na farko da annabi ya zo da qualities na aure, abinda annabi ya fara zabar ma kowane musulmi shine addini. Don ka fahimci tun da aka zo da maganan addini, a gidan fa addini ake so ku yi. Ita ma bangaren mace, al-imamu tirmidhi ya fidda hadisin, malam albani ya inganta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, wa fi riwaya idza khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Annabi yace idan yazo muku neman aure wajen ku, yazo neman yarku, yazo neman kanwarku, yazo neman aure a gidanku, man tardawna dinahu wa khuluquhu, wadda kuka gamsu kuka yarda da addininsa da kuma ɗabi'unsa, annabi yace fa zawwijuhu, ku aurar mishi. Illa taf'alu, annabi yace in kun ki ku yi haka, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, wata fasadi mai girma Allah ce za ta kasance a bayan ƙasa. Za a samu baraka, za a samu damuwa, munanan ababa na fitintinu, annabi yace za su yadu, za su bayyana a bayan ƙasa. Takun fitnatun fil ardi, wata fitina za ta kasance a bayan ƙasa, wa fasadun kabir, da wani babban fasadi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga bangaren ita ma mace ko iyaye, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wadda kuka yarda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo neman aure gare ku, annabi ya ce ku aurar mishi. Wato ka lura duk inda aka zo maganan aure, za ka samu abu na farko da shari'a ke zuwa da shi shine maganan addini. To duk wanda ya ɗauka zai yi aure ne kawai don a more, zai yi aure ne kawai don ya hole aurensa, babu maganan Allah, babu maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, babu maganan bin dokokin Allah, to ba zai ga kuma abinda ake bukata a cikin auren ba. Matukar auren ba za a bi Allah ba, to kuma ba za a ga muwadda wa rahama ba. Matukar ba za ta bi Allah a cikin auren ba, to ba za a ga wannan muwadda wa rahma da ake fata a cikin zamantakewan auratayya ba. Saboda haka abu na farko, duk wadda Allah ya azurta shi da iyali, Allah ya bashi ƙarin aure, ko ya yi aure ko ya samu ƙarin aure, abu na farko da ake bukata ga ma'aurata shine ƙoƙarin tsare addini. Me yasa annabi ya ce ka nemi mai addini? Idan dai har za a zo zaman auren babu addini a ciki, ita za ta dinga rayuwanta yadda take so, ta fita yadda take so, ta kalli fina-finanta yadda take so, ta yi rayuwanta irin yadda take so, ta shiga wuraren biki yadda take so, shi ma zai yi rayuwarsa yadda yake so. Me amfanin a ce mishi duba mai addini? Ita me amfanin a ce idan mai addini ya zo neman ta a aurar da ita ga mai addini da kyawawan ɗabi'u, in dai za ta aure shi babu maganan addini? Idan zai aure ta babu maganan addini, me amfanin a ce to a duba mai addini? To wannan saƙo ne da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya isar ma duk wani magidanci game da abin da ya shafi iyalinsa a cikin gidansa. Abu na farko mafi girma shine tsare addini. Abu na farko shine kadaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, kauce matarayya wa Allah a cikin duk abin da ya shafi zamantakewan auratayya, kauce ma duk abin da ya shafi tarayya ma Allah da komai
a cikin rayuwarta da cikin rayuwarsa. Mafi girman hakki da Allah ke da shi akan bawa shine bawa ya kadaita Allah da bauta. Annabi ya ce wa Mu'az, atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Hakkin Allah akan bayi su kadaita Allah da bauta ba tare da sun yi tarayya ma Allah da komai ba. Kiyaye dokokin Allah, tsare dokokin Allah a cikin zamantakewan auratayya, wannan zai bayu ga abin da zai faru a cikin gidan na 'ya'ya da zurriya su tashi akan turba na alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa والرجل راء في أهل بيته وهو مسؤول عن رعيته والمرأة رائية في بيت زوجها وولده وهي مسؤولة عن رعيتها. kowane magidanci mai kiwo ne a gidansa waɗanda suke ƙarƙashinsa. wa rajulu ra'in fi ahli baitihi, kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalansa na gidansa da suke ƙarƙashinsa. wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi abin tambaya ne akan wannan kiwo da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa waladihi, ita ma mace mai kiwo ce a gidan mijinta wajen kula da mijinta da 'ya'yansa da Allah subhanahu wata'ala ya azurta su. Annabi sai ya ce wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, ita din abin kiwo ce, abin tambaya ce akan wannan kiwo da aka bata a gidan mijinta. Abu na biyu, 'yan uwa, daga lokacin da mutum ya yi aure, matukar zai tsare addini to ya yi turke ma gidansa akan duk abin da zai taso a cikin gidan na wannan kiwo da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce an bashi. 'Ya'yansa za su tashi, 'ya'yanki za su tashi a cikin gidan. Sannan yanzu an kai matakin da hisabi da za a miki ko hisabi da za a maka yanzu bai takaita a kanka ba, hatta waɗannan yara da ka haifa hisabinsu zai shafe ka. Za a tambaye ka akan su ranar alkiyama. Idan turban gidan ba a gina shi akan addini ba, to kaga an sake samun wata matsala bayan taka, ga kuma waɗansu matsaloli da za a kyankyashe su a cikin gidanka. Idan yara 10 ka haifa, idan 5 ka haifa, in 20 ka haifa, duk 'ya'yan da ka haifa a duniya ba ɗaya da ba za a tsayi da kai a ma tambaya a kansa ba. Yaya addininsa, yaya tarbiyyarsa, yaya ya zama haka, yaya bai zama haka ba. Yadda uba zai saba ma Allah a kai shi wuta, haka ɗanka zai saba ma Allah a kama ka a kai ka wuta. Yadda za ka saba ma Allah a kai ka wuta, haka ɗanka zai saba ma Allah a kama ka a kai ka wuta. Kowane magidanci aiki biyu Allah ya bashi, ya kare kansa da iyalansa daga azabar Allah. Shine ma'anin ku anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku tsare kanku, ku tsare iyalanku, Allah ya ce daga wata wuta ta masifa. Yadda yanzu muke nan, za ka samu wani yana zaune a nan yana sauraron karatu, ɗansa kuma yana can yana kallon fim. Haka ne ko? Yadda aka ce ka tsare kanka daga wuta, haka aka ce ka tsare iyalanka daga wuta. Aiki biyu aka baka, ka tsare kanka, ka tsare iyalanka. Shi yasa annabi ya ce kowane magidanci za a tambaye shi akan iyalansa bayan shi tambayan da aka mishi. Kowace mace za a tambaye ta game da gidan mijinta, yadda ta kula da mijinta da kuma 'ya'yansa da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da shi. Idan ta amsa nata, akwai bukatar kuma ta zo ta amsa waɗannan yara abinda ya shafi rayuwarsu da addininsu da tarbiyyarsu. Yana daga cikin darussa da suratul Luqman take dauke da shi, yadda kowane uba zai kula da addinin 'ya'yansa,
yana daga cikin abu na ƙarshe da Allah ya ambata game da annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسحاق ويعقوب إلها واحدا ونحن له مسلمون. Allah madaukakin sarki yace am kuntum shuhada'a idh hadara yaqub al-maut ay akuntum shuhada'a idh hadara yaqub al-maut. Allah yace kuna nan ne, ma'ana ina ma da kuna nan lokacin da mutuwa ta halarto ma annabi Yaqub. Allah ya bada labarin annabi Yaqub tun lokacin da annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi mafarki, baba na ga kaza a mafarki na, rana da wata ɗana karka ba ma 'yan uwanka labari, abubuwa sun faru. Yau kuma gashi Allah ya ce gashi a kwance a shimfidar mutuwa. Wannan kuma haka rayuwa take. idh hadara yaqub al-maut, lokacin da mutuwa ta halarto ma annabi Yaqub, Allah ya ce idh qala li banihi, sai ya tara ƴaƴansa sai yake ce musu mata abuduna min ba'di, me da ku bautawa bayan rasuwata. Yana shimfiɗan ajali, amma akan wannan shimfiɗar yana ci gaba da bibiyan addini da aƙidar ‘ya'yansa a wace turba za su ci gaba da rayuwa bayan bayinan. Kalu suka ce na abudu ilahaka, baba za mu bauta wa Allahnka abin bautanka, wa ilaha aba'ika, za mu bauta wa Allah Ubangijin iyayenka, Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub, Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq. Baba za mu bauta ma Allahn annabi Ibrahim, za mu bauta wa Allahn annabi Isma'il, za mu bauta ma Allahn annabi Ishaq, ilahan wahida, za mu bauta ma Allah shi kadai ba abokin tarayya, wa nahnu lahu muslimun. Duka mun miƙa wuya akan haka. Sai ya koma ya mai da kansa kuma sai ya cika. Idan 'ya'yan da suka kai wannan mataki a rayuwa, wannan girma a rayuwa, a haka ana tuntuɓin addininsu da imaninsu, ina waɗannan ƙanana. Saboda haka kowa za a tambaye shi, to idan har gidan ba a gina shi akan addini ba, babu dama waɗannan yara su tashi akan addini. Da yawa yau matsaloli na tarbiyya daga cikin gidajenmu akan same shi ne lalacewansa daga cikin gidan. Akwai ɗan da za ka samu ashar, wannan zagi shi a bakin mamansa ya fara ji. In wannan ya yi laifi za ta zagi ubansa, in wannan ya yi laifi za ta zagi uwarsa. Shi ashar ba a bakin 'yan iska ya fara ji ba, uwar da ta haife shi ya fara jin ashar a bakinta, wadda ita aka ɗora mata tsare wannan abun in zai ji a wajen wani. Waɗansu munanan abubuwa, ita kanta yanzu ana rigima da ita akan sallah, yaushe ita kuma za ta nuna ma 'ya'yanta sallah. Takan zo tana magana da baban, 'ya'yan sun san abin da mama take gaya baban mu ƙarya ne, wata da 'ya'yan take haɗa baki su ma baban ƙarya. Yanzu wannan za ta ajiye yaran nan ta ce musu mai ƙarya zai shiga wuta? Ba zai yiwu ba. Me ya kawo haka? Rashin addini. Saboda haka idan aka zo maganan aure, abu na farko da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana shine maganan addini. Me hikimar da take cikin a zaɓi mai addini? Saboda in an je zaman za a gina zama ne akan addini. Duk wanda ya gina zamantakewan auratayya da rayuwarsa akan addini, wallahi zai samu sauki ta inda baya tsammani. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure, Allah ya tabbatar da alkhairansa, Allah ya daidaita fiskokinsu a cikin alkhairi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.